son yi magana akai shine kada ka dinga kaskantar da mutane wai don kaga mutum ya zo yana neman abinci a gabanka ko kuma kana ganin watakila kai kafi karfin shi a kome ma'ana ko a ilimi ne wani ma ko malami ne sai kaga kana jin kanka ai ni malami ne. Wallahi ka zauna ka gani idan har zaka fara daga kanka kana jin kanka to wata rana sai Allah ya nuna maka ciwon kai ba komai bane. Ba abin da yake kawar da mutum yanzu ya muguwar kwaduwa kamar girman kai. Wallahi yanda Hausa suka faɗa girman kai rawanin tsiya. Wallahi da gaske ne. Idan kana so ka ga ciwon kai ba kowa bane ko kana da me ko matsayi kake rike da shi ko a addinance kai malami ne ko a rayuwa kana ganin cewa duk matasa ko kuma ƴan uwanka wanda kuka taso tare duk kai Allah ya ɗaukaka ka sama da su to kai kada kai ka nuna hakan kai kokari ka kaskantar da kanka ka nuna kai ba komai bane sai dai kuma kada ka yadda kuma a hau a takin ka a kanin banza. A'a ba wai wannan bane ana nufin ciwon kai ne kada ka rinka nuna ma wa'annan ciwon su ba komai bane kana yawan wulakanta mutane. Wallahi Allah ya tashi nuna maka sai kaga wata rana ko shara a gidansu ba za su dauke ka ba saboda me kai kama kasa kai shara a gidansu. Saboda haka duniyan nan kullun canja yake kada ka dinga ganin wata rana kana son gas tarihi da yawa nan mun gani zaka ga wani da shi ake magana gobe ya zama ba shi ake magana ba. Wani gidansu wani da shi ake magana yanzu ba gidansu wani ake magana ba gidansu wani ake magana. Wani lokaci zaka ga wani yana gadara shi gwamna ne gobe sai kaga ba shine gwamna ba. Wani yau shine shugaban kasa gobe ba shi bane shugaban kasa. Saboda dai abin da dai muke magana akai shine me kada ka dauki kanka komai. Wallahi idan baka dauki kanka wani abu ba kuma Allah ya maka abin da ya kamata ka dauka kankan ka dinga jin kankan gashi kana gani wallahi in dai baka sa girman kai ba to na rantsi maka da Allah in ka ga yanda zaka ƙara rayuwanka cikin mutunci wallahi Allah zai taimaki rayuwanka zaka ga ba za ka taɓa wulakanta ba saboda baka rena mutane baka wulakanta al'umma ba. Amma idan ka wulakanta al'umma wallahi ƙarshen ka baya kyau. Allah ya samu dace.